Na yi rajistar layuka 260 a wannan watan. Kai, kin yi ƙoƙari. Amma me yasa ranki a ɓace? Bayan na tabbata an biya ki kuɗi mai yawa, don haka gaya mana nawa aka biya ki? Ai abin ba daɗin ji. Naira 150 kacal na samu. Da alama baki fahimci yadda abin yake ba. Idan kin sayar da layi, lalle ki sayar da katin kira. Bayan haka kuma, ki tabbatar kwastomominki sun yi kiran farko a take. Ta haka ne za ki ci ribar aikinki. Idan kika sayar da layi ba tare da an yi kiran farko da shi ba, layinki ya zame miki asara. Kuma kin ga wato kin yi aikin baban giwa kenan. Kin ga duk dukan ruwa da iska da zafin rana da kika sha don ki sayar da kati ya tashi a banza kenan. Matukar baki sayar da layin kira ba, kuma matukar ba a yi kiran farko da layin ba. To, haka ne? Wato dai laifina ne. Tunda duk layin da na yi wa rajista ba a sa kati ba asara ne. Na ɓata lokaci babu riba. Na gode da wannan ƙarin bayanin. Daga yanzu idan kwastoma ba zai siyi katin kira ba zan sayar masa da layi ba, bare ne masa rajista.